Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na aku mai bakin magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara ya Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Kaddara. Littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farin Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda inspector yake cewa, ku kwantar da hankalinku, za mu kama su, ya faɗa mishi, bayan sun gama wayar da Alhaji. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Bayan sun gama waya da Alhajin, inspector ya kashe wayarsa, inda Alhaji Mudassir ya rinka bin shi da kallo ko zai faɗa mishi wani abu, amma ya faɗa mishi babu komai. Ƙannen Mudassir ɗin sun ji mutuwar sosai, ba kamar babban ba. Shiru yayi, mutuwar ta shige shi sosai. Dukansu kuka suke. Kawai sai ta fara dana sanin bin maganar mom ɗinta da ta yi da bata kula Mudassir ba. Tana fatan a ce za ta gan shi, ta gudu ta rungume shi. Tana tunanin haka mutuwa yake, wato ko maƙiyinka baka taɓa farin ciki da mutuwarsa. Ita da bai bi mata kulla kansu suka yi a ɗaki, suka dinga kuka don suna kallon ta windo, aka ɗauke shi kamar ba shi ba, saboda yadda ya koma ɗan ƙarami cikin likkafani. Wanda suka ɗauke Mudassir ba su iso inda za su ba har sai wajen ƙarfe 12:30. Direba na fakin Lami da ya fito da gudu don neman Alhaji da suka san yana ofis ɗinsa. Ba a nan ya kamata su kawo mota ba, amma da yake da akwai mutum ciki sai suka zo da katuwar motar ofis ɗin shi. Da sauri Lami da ya shiga ofis ɗin shi da sallama, wani babban mutum ne zaune yana waya. Subhanallahi, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sa ya huta. Abin da ya faɗa cikin wayar kenan. Shiru yayi na ɗan lokaci ya kalli Lami da ke tsaye, ya yi mishi hannu alamar ya zauna ya gama waya. Insha Allahu zan je mishi gaisuwa. Ai Alhaji Mudassir mutumin arziki ne. Insha Allahu zan je. Na gode sosai da ka faɗa min, ya faɗa tare da kashe wayarsa. Kallon Lami da yake yi zaune ya ce, kun iso kenan. Barkanku da zuwa. Ya hanya? Alhaji Buba ya tambaye shi. Ranka shi daɗe. Wallahi tafiya alhamdulillahi, amma da akwai matsala. Lami da ya faɗa. Idanuwan Alhaji Buba ya zaro ya ce, matsala kuma? Ina Gidaɗo? Shine abin da ya tambaye shi, ganin shi kaɗai yana waje. Yana waje ranka shi daɗe. Akan harmu na dawowa ne muka ga wani kamar an kashe shi, amma muna duba muka ga bai mutu ba. Idanuwa Alhaji ya zaro yana kallon shi don jin abin da zai ce. Sai muka zo da shi. Ai yana ƙarasa maganar sai Alhaji ya miƙe da gudu yana cewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji ya faɗa yana fita waje. Haka nan sai ku kawo mutum da baku san abin da ya same shi ba, ya faɗa cikin tashin hankali. Yana fita ga Gidaɗo da wasu masu aikin sun fidda Mudassir sun kwantar da shi a ƙasa. Ai yana gani hankalinsa ya mugun tashi. Ya za a yi ku yi min haka? Ina mai ran adan? Ai wannan gawa ne kuka ɗauko min shi, na shiga uku. Kuna son saka ni a matsala, ya faɗa cikin matsanancin tashin hankali. Wallahi shi ne ya ce mu ɗauko shi, Gidaɗo ya faɗa mishi. Wallahi Alhaji bai mutu ba, Lami da ya faɗa jikin shi na rawa. Dugawa Alhaji ya taɓa Mudassir shi ma jikin shi na rawa saboda tashin hankali. Kafin ka ce mutanen aikin wurin duka sun taru a wajen, amma wallahi kun isa shashashu. Daga ina ku ɗauko shi? Alhaji ya tambaye su. Gidaɗo zai yi magana, Lami da ya saurin cewa, nan bakin Maraba. Ya yi mashi ƙarya don ya san in suka ce daga Kano suka taho da wannan bawan Allah, faɗa za su sha. Ɗaya daga cikin masu aikin da ya taɓa Mudassir cewa yana da rai fa, a taimaka kar ya mutu, ya faɗa shi ma cikin damuwa. Wani daga cikinsu ya ɗauke shi a waya, yayin da Alhaji ya yi saurin kiran ambulance don kai Mudassir asibiti. Alhaji kallon Lami da yake yana cewa, sauƙinku shine ya rayu, amma wallahi ku bari da gawa sai kun shiga matsala babba. Don ku zan miƙa wa gawan ku je ku ji da shi, na dai faɗa muku, ya faɗa cikin tsananin tsoro. Gate aka buɗe, motar Salim ya shigo, gefen shi kuma Salman ne. Ko fakin ɗin kirki bai yi ba, shi da Salman suka fito da sauri suka nufi inda mutanen suke. Nan suka ga Mudassir da ke kwanci. Salati suka fara yi suna tambayar waye, nan aka faɗa musu. Lami da Gidaɗo ne suka zo da shi. Jan wallahi irin ku ne ke jawo Fulani zagi. Ya zai ku ga mutum haka ku jajibo shi? Ai da ganin wannan kashe shi aka soyi, Salim ya faɗa yana kallon Mudassir.
da kallon farko da ya mishi ya gane agogon shi ya san ya wuce kuɗi 300k. Gira ɗaya ya ɗaga yana kallon shi, so suka yi su kashe shi, ƙilan ɓarayi ne suka yi mishi hakan, Salman ya faɗa shi ma yana kallon Mudassir. Alhaji Rassat kuni ya yi har sai da ambulance ya zo, ya ɗauki Mudassir daga wurin. Lami'e da gida da ya kira ya fara musu faɗa sosai kan su kurkura su ƙara yin irin wannan abin. In kun ga irin wannan abu ku fara kira na ko kuma ku ɗauke shi ku nemi ofishin 'yan sanda da ke nan kusa ku kai shi, ya faɗa musu. To insha Allahu ba mu ƙarawa, in ji Lamido. Suna kai shi asibitin da ke cikin garin Adamawa duk suka taru aka kai shi ICU. Ana cire rigar shi ya jiƙe saboda jinin da yake bushe. Cikin shi ya yi ja sosai, alamun jini ya taru saboda irin harbin da aka dinga mishi a ciki, ga kanshi da ciwo. Shi dai wani dakta daga cikin likitocin da ke nan cikin ward ɗin cewa yi, ina mamakin yadda zuciyar shi take bugawa. Duk wannan ciwon da ya ji, wato in Allah ya raya mutum shi kenan ya rayu, ya faɗa yana yanka rigar jikin shi. Na aka fara ƙoƙarin ceto rayuwar Mudassir da inda za a ɗora mishi wuƙa ba sai in bai san suna yi ba. Hajjo kam har ƙarfe 5 yau ba a kira ta ba, tun tana jin ba komai har ta fara damuwa. Mudassir ya zama wani abu a cikin rayuwarta, ya zama wani ɓangare na rayuwarta. In bata ji daga gare shi ba hankalinta bai kwanciya. Ta yi missing voice ɗinsa sosai, ji take kamar ta yi wata tana jiran kiran shi. Shuru har wajen ƙarfe 5:30 ji ta yi ba ta iya zama, gani ta yi ai ba dole sai zai kira ta ba, ita tana iya kiran shi. Miƙewa ta yi sanye da doguwar rigar da ya koɗe sosai, ta ɗauko all hijab ɗinta ta saka, ta fito zuwa gidan su Ammi. Har ƙannanta suna wasa a waje, ta faɗa musu dinga duba gida don kar a shiga. Ba dan suna da komai da za a ɗauka ba, sai dan kar a shigar wa Ladi ɗakin ta because ita ce take da ɗan kaya a gidan. Gidan su Ammi ta shiga da sallama, suna ganin ta kishiyar Ammi ta fara cewa, wato yau Habibun bai kira ba, shine kika taho simi ko, ta faɗa cikin zolayarta. Rawa fuska Hajjo ta yi tana murmushi akan face ɗinta. Ta fi minti 10 zaune ta rasa yadda za ta faɗa mata ga abin da take son yi. Kunya take ji ta faɗa mata cewa tana son ta saka mata kuɗi cikin layin ta kira Mudassir. Tana nan zaune tana fatan wayar ta fara ringin kuma ya kasance Mudassir ne mai kira. Ammi ce ta kalle ta ce, inda ina da kuɗi a ciki sai ki kira, kin ji yadda yake, kin san in har mutum na neman ka kullum ran da bai nema ka ba da akwai dalili sai ka kira ka ji dalilin. Bata karasa ba Hajjo ta ce, ki bani kuɗi cikin kuɗin in siyo kati. Ta faɗa cikin jin nauyin maganar. Babu musu Ammi ta shiga ta ɗauko 1000 kasancewar babu canji cikin kuɗin. Ki siyo MTN na 100, ta faɗa mata. Da sauri Hajjo da bata da gurin da ya wuce jin muryar Mudassir ta amsa ta fita da sauri. Ko minti 5 ba a yi ba ta dawo da MTN na 200 ta miƙa Ammi ta loda. Fido mata nambar Mudassir Ammi ta yi duk da bata yi saving ba. Saboda yana kira koyaushe, ta san farkonta kuma ta san ƙarshen nambarsa. Hakan yasa ta nemi nambar ta yi mata dialing. Miƙawa Hajjo ta yi ta ci gaba da harkokinta. Nan Hajjo ta ji ana magana cikin yaren da bata ganewa. Wajen Ammi ta ji ta miƙa mata wayar tana cewa kin ji abin da suke cewa. Ban gane ba, ta faɗa tana miƙa Ammi wayar. Ammi amsa ta yi ta sake dialing, ta ji ana magana. Ta riga ta san idan nambar mutum aka kira shi, aka ji wasu na magana to kiran bai shiga. Gaskiya tun da ta gaji wannan matar na magana kiran bai shiga. Kila wayar shi a kashe take, Ammi ta faɗa mata. Hajjoji ta yi kamar ta yi kuka. Tana matuƙar son ta yi magana da shi, ta manti ba ta ɓoye damuwarta ba. Ganin hakan yasa Ammi ta ce, ki tafi da wayar mana, in ya so ki sake neman layin shi, ta faɗa mata cikin sanyin murya. Hajjo ta ce, ban iya amfani da waya ba. Babu ɓata lokaci Ammi ta nuna mata yadda za ta fidda lambar ta kira shi. Fita ta yi daga gidan tana sake neman lambar Mudassir. Duk sanda za ta yi dalin sai ta ce, Allah ya sa ka ne za ka yi magana ba wannan matar ba, amma still sai ta ji wannan voice ɗin nan take ta jiranta ya yi baƙi wulik. Ɗakinsu ta koma ta riƙe wayar tana jin wani iri. Dukan a rayuwarta ba taɓa jin irin wani rashin jin daɗi kamar wannan ba. Ta ji yanayi ne irin yanayin da lokacin da mahaifiyarsu ta bar su, amma wadda take ji yanzu ya fita daban. Ji take kamar ta ɗora hannu bisa kai ta fesa kuka saboda rashin magana da shi. Cousins ɗin Mudassir da suka bar Kano wajen ƙarfe 10 bayan an rafo gawan ba su iso a garinsu ba sai wajen ƙarfe 7 saura. Ko da suka iso ba su wuce ko ina ba sai gidan kakarsu, wato gidan da inna take. Da sallama suka shiga su uku, da ka gansu za ka gane da akwai babban matsala saboda yanayin yadda fuskokinsu ta koma. Kamar daga kafa suka taho daga Kano saboda dukkaninsu ba su sha ko da ruwa ba tun wayewar garin yau.
Ana ganin su aka fara tambayar su lafiya saboda da suka shiga suka zauna nan bakin tudun da ke nan tsakar gidan. Ina da ta fara samun yar kwanciyar hankali ta dan taba ɗaya daga cikin su tace lafiya dai ana tambayar ko kun yi shiru. Me ya faru? Daga ina kuke? Ba dama daga wajen Kano wajen Mudassir kuke ba? Sauƙon yaushe ta jero musu tambayoyi cikin total mamaki. Ai tana ambatar Mudassir karamin cikin su ya fara kuka yana cewa Mudassir ya rasu ya faɗa cikin kuka kowa tsike kamar bai ji abin da ya ce ba. Sai ka rantse an yi zifin bakin su ne saboda shock da ya kama su. Wani Mudassir tsohuwa ta faɗa tana tahowa daga bayi. Kaka Mudassir ya mutu. Sai da aka yi jana'izar sa maka taho don mu faɗa muku in ji ɗaya daga cikin su. Ai kam kowa kuka inna kam ko kaɗan ba ta samu hawaye ba. Tsaye ta yi tak kamar an zuƙe duk wani abubuwa masu amfani na cikin jikinta. Bakinta rawa kawai yake. Shi ne kawai hof ɗinta. Mutumin da ya bata dama ya bata wani abu na mamaki. Ya tafi tana jin ana tambayar abin da ya same shi su kuma suna faɗin haɗarin da ya yi jikinsa ya ƙone ƙurmus. Ba a gane shi. Har yanzu ɗaki ta kama tana kuka tana kama kanta. Idan ma mafarki take ya kamata ta farka daga wannan. Tana ta addu'a Allah ya sa mafarki take ba gaske bane ba. Allah ka sa mafarki nake abin ta faɗa tana zama a bakin shimfiɗar da ke ɗakinta. Tsakar gidan kam banda kuka babu abin da ake sai ka rantse gawan nanan gidan. Kafin ka ce mai gidan ya cika makil da mutane. Duk wanda ya ji mutuwar shi sai ya zub da hawaye saboda baƙin ciki. Duk sun san shi, duk sanda zai zo garin sai an ɗanci abin arzikin shi. Ya zama kamar wani babba a cikin garin duk sanda ya zo sai sun yi alfaharin wannan daga garin su yake. Tsohuwa kan babu abin da take cewa sai. Ashe Jamila ta ba ta da rabon yin zuri'a. Abin da kakarsu take faɗi kenan cikin kuka mai ratsa zuciya. Ne da ke cikin ɗaki bata san lokacin da ta kwala ihu tana wani irin kuka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haɗa kai da gwiwa inne ta dinga kuwa tana jin kamar zuciyarta zai fito. Cikin lokaci kankani hope ɗin da take da shi ya tafi, gaba ɗaya farin cikin ya tafi. Yanzu ba su koyawan suka dawo ba, zero suka koma. Suna tunanin suna da mutum irin Mudassir. Shi kaɗai ya ishe su ya sa su farin ciki duk suna tana da Mudassir duk wani damuwa nata gushewa yake. Tana tuna abubuwa da yawa a tare shi inda tana ya ce zai dawo mata da yaranta wajenta wani irin daɗi take ji. Sannan babu wani abu da ya fi mata farin ciki illa killace mata Hajjo da ya ce zai yi daga wahalhalun da take fama a ciki. Wato hope ɗin mutum kan mutu kuma shi kenan wayyo kai tsona kai can mu ta faɗa cikin matsanancin kuka inda ana zaɓin wanda zai mutu da ita kanta ta ce a ɗauke ta a bar Mudassir. Yau ya zama mata rana mafi muni a rayuwarta. Da yadda 'yan gidan ke ji gani take nata ya fi zafi. Ita Mudassir ya zame mata komai. Ta fi su jin zafin abin da ya faru. Ta yi kuka sosai kamar idanuwanta za su fito. A asibiti kam sai da suka yi wa Mudassir MRI don ganin if yana da internal injury a bayan shi ana duba shi an bashi necessary help. Bai tashi ba. Wani dakta ya dinga duba yadda wajen cikin shi ya jajir abinka da faran fata. Wajen kamar an ɗauki dutse an dinga bugawa wajen. Sannan kanshi da ya faɗa cikin kwata da kuma inda aka dinga buga mishi a kai a cikin mota ya samu yanka sosai. Dubawa suka yi idan ya taɓa brain ɗin sai da suka yi MRI ɗin. Suka gano ya samu ƙaramin matsala a cikin ƙwaƙwalwar shi, sannan cikin shi ya yi wani iri, sai karaya guda biyu a ƙafar shi, wato inda wannan bawan Allah nan ya dinga duka. Alhaji Bubakar ya zo asibitin wajen ƙarfe 5 na yamma don ganin me yake faruwa. Nan duka suka faɗa mishi za a yi mishi surgery a cikinsa, kuma zai ɗauki kuɗi masu yawa. Alhaji Buba mutumin kirki yana da kuɗi sosai, yana da harkokin noma da kiwo. Shi mutum ne kuma ba makaho ba. Yana yin abu komai cikin adalci da sanin ya kamata. Kuɗin aikin aka faɗa mishi 800k. Shiru Alhaji ya yi for a moment kafin ya ce, amma kana tabbatar min da cewa idan an yi aikin nan zai rayu? Eh, zai iya rayuwa. Sai abin da dai Allah ya yi, ya faɗa mishi cikin kwantar da hankali. Insha Allahu komai zai daidai, kawai dai kwanan shi ne bai ƙare ba. In ba haka ba abin da aka yi mishi a cikin shi kaɗai ya isa ya kashe shi. Amma ga shi har yanzu yana numfashi. In har aka bari akwai abu a cikin cikinsa da ya samu matsala, idan aka bari ya fashe zai lalata mishi dukkan abubuwan da ke cikinsa.
kuma hakan zai sa ya mutu, daktan ya mishi bayani. Mutane ba su tsoron Allah. Allah kaɗai ka san abin da ya haɗa su. Addu'ar da nake shine Allah ya sa in aka gama aikin ya rayu ya gano wanda suka yi mishi hakan. Sai na taya shi yaƙan su, Alhaji Buba ya faɗa. A yi mishi aikin, Allah ya sa a yi a sa'a, ya faɗa mishi. Oke sa, amma tunda ba mu san kowa nashi ba, kai za ka sa mana hannu, wannan ba matsala. Zan ba ku yanzu 500k, insha Allahu zuwa gobe zan aiko da sauran. Allah ya ba da sa'a ya ba da nasara, ya faɗa musu. Amin. Samu ma za mu ba da namu gudunmuwar tunda kai ma aikin Allah za ka yi. Ka ƙaro 100k, mun bar maka sauran 200k ɗin, in ji babban dakta ɗin. Madalla. Allah ya tashi kafaɗarsa, in ji Alhaji Buba. Allahumma amin, suka amsa mishi. Fita ya bayan kamar minti 5 ya dawo da kuɗin farare ta sai miƙa musu. Tom masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.